Assalamu alaikum maza da mata, muna masu farin cikin sanar da ku cewa mun kusan saka muku fim ɗin nan mai suna Jagoran Talaka biyar ga sabuwar shekara. Jagoran Talaka yana ɗauke da abubuwan al'ajabi kamar faɗakarwa, ilmantarwa, tausayawa da kuma nishaɗantarwa. Masoya da ke faɗin ƙasa Najeriya ko in ce duniya baki ɗaya, domin ku muke yi kuma farin cikin ku muke so, domin ku mu ne, idan ba ku ba mu. Muna yi ne saboda ku, muna yi ne saboda farin cikin ku. Muna samun ƙwarin gwiwa ne a duk lokacin da kuka zo mana da shawarwari da kuma gudunmuwa ta ƙwarin gwiwa. Kada ku manta, za ku iya shiga a YouTube channel ɗin mai suna Ɗan Ciyaman. A nan za ku tarar da wannan fim namu mai suna Jagoran Talaka. Jagoran Talaka fim ne wanda ba mu taɓa ɗaukar irinsa ba. Fim ne wanda yake da kyau kuma yana da daɗin kallo. Fim ɗin Jagoran Talaka za mu sake shi 5 ga wata ga sabuwar shekara. Mun gode masoyanmu.